danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Labarin ruwa zan bi, wanda Muhammad Abubakar ya rubuta, ni Afan Yarima zan karanta, mi sauraro lafiya. Haka dai wannan tafiyar tamu ta yi ta watan gaririya har muka shigo sabuwar shekara ta 2020. Shekarar 2020, shekara mai cike da tarihi, shekara mai cike da barazana, shekarar da ta bambanta da sauran shekaru. A cikin wannan shekara ne Allah ya aiko da wata annoba wadda ta rikita duniya, wanda an fara samun labarin wannan annoba ne daga ƙasar China. Sunan cutar shine coronavirus. Coronavirus cuta ce da ta zamo annoba ta farko da ta yi barazanar ƙarar da rayukan jama'a. Cuta ce da ta kafa tarihin da babu irinsa, cuta ce da ta shigo cikin shekara ta 2020. Coronavirus ba lafiya kawai ta shafa ba, sai da ta zama babbar barazana ga tattalin arzikin duniya. Domin ta yi mummunan tasiri akan kasuwannin hannun jari, sai da kuma ta jefa kasashen duniya cikin fargabar durƙushewar tattalin arziki a wannan lokaci. Ba a bar kasashen Afirka a baya ba, saboda su ma cutar ta shiga wasu wurare a cikinsu. Domin kasashen Afirka sun fi yin kasuwancinsu da sauran kasashen duniya maimakon a junansu. Misali kasar China, inda a nan ne annobar ta fara bulla, kuma ita ce abokiyar kasuwancin Afirka mafi girma. Kuma annobar ta yi matukar da durƙusar da tattalin arzikin China. An rufe kamfanoni da yawa, kuma an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa, sannan an hana ma'aikata zuwa aiki. 'Yan kasuwar Afirka da suka saba hada-hadar kasuwancinsu tsakanin China da ƙasashensu sun shiga mawuyacin hali. Saboda rashin kayayyakin da suka saba siya, ƙasashen da suka fi kowane ƙasa asarar rayuka sun haɗa da UK, Italy da kuma China. Ganin yadda rayuka suka dinga zuba a wannan ƙasashe, hakan ba ƙaramin razana sauran ƙasashen duniya ya yi ba. Dalilin haka aka dakatar da duk wata mu'amala tsakanin al'umma. Aka rufe masallatai, makarantu da kuma masana'antu. Kuma wannan shekara ita ce shekara ta farko da aka rufe masallacin Makka. A wannan shekara ne aka hana aikin hajji da umara. Kuma a wannan shekara ne aka rufe manya-manyan stadium na duniya baki ɗaya. Shekara ce da ta zo da abubuwa daban-daban. Ana cikin wannan hali, komai ya tsaya cak. Sai a wannan lokacin na ƙara gode wa Allah da ban tafi Europe ba, ganin yadda ake asarar rayuka. A ranar 23 ga watan Fabrairu ne shekara ta 2020 aka tsaida zirga-zirga a inda muke rayuwa, wato garin Libya. Daga nan salon rayuwar mu ya sake canjawa, ba mu da wani aiki sai bacci, haka muka yi ta wannan rayuwar. Sai da aka shafe wata 3 babu aiki, zuwa lokacin kuwa na cire lissafin zuwa Italy a raina. A ɓangaren Faruk kuwa wani sabon shiri yake na hawa ruwa, don har zuwa wannan lokacin bai haƙura ba. Kasancewar lockdown ɗin da ake ya ba mu damar yawan haɗuwa, saboda ba aiki muke ba. Sai na fara tunanin bawa Faruk shawara da ya haƙura shi ma da bin ruwa, mu koma gida, in ya so sai mu nemi bizar Canada. Amma da ke Faruk ya fi ni zama wicked, ba ma ya gane zance na, don gani yake kamar ma hankalina baya jikina. Da ya gama ina damun sarzancen, sai ya ce, kai gaye, do what is in front of you. Kar ka dame ni, kai ma ba dan baka so ka haƙura ba, kawai dai ka biye wa shawarar Sadiq ne. Na ce, ya ce ba wani ka faɗi abin da yake ranka. Na fi kowa sanin waye kai Mujahid, san rayuwa da sharholiya, duk cikinmu babu wanda ya kai ka. Amma wai yau kai ne da kanka kake ce min ka haƙura da Europe, ni ma na haƙura. Tsuru-tsuru na ina kallonsa, don duk cikin abin da ya faɗa babu ƙarya. Ganin ban ce komai ba, ya ce kai wallahi tausayi kake bani saboda baka da ra'ayin kanka. Na ce Faruk, ni fa ban ga illar haka ba, don na ɗauki rayuwa akan mutuwa. Faruk ya ce ƙarya kake, ba rayuwa ka zaɓa akan mutuwa ba, kawai dai kai mutum ne mara ra'ayin kansa. Kuma na tabbatar ko mutuwa ya aje ma a saman rayuwa, ya ce ma ita ce mai kyau, ita za ka ɗauka. Sai kuma ya ja tsaki tare da faɗin meye ma bambanci, ai abin da ka ɗauka bai da maraba da mutuwa. Dube ka dan Allah, classic boy kamar ka, wai kana abota da wancan ɗan gargajiyar. Shiru nai ina tunanin maganarsa, don kuwa ya tsinduma ni cikin cakwakiyar tunani. Masu sauraro, menene gaskiya akan abin da Faruk ya faɗa game da abokinsa? Shin da gaske mutum ne mara ra'ayin kansa, ko kuma Faruk ya faɗa ne kawai don ya ji daɗin bakinsa? To ku dai bi ni na kai ku, da kanku za ku yanke hukuncin wannan maganar. Haka muka yi ta rayuwarmu, kasancewar rana ɗaɗɗai ne ba mu haɗuwa da Faruk, saboda Faruk yawon tsiya ne da shi, don ko tasi ba ta kai shi tafiya ba, duk wannan lockdown ɗin da ake sai ya fito.
Bayan haka lokaci-lokaci muna haɗa conference ta WhatsApp wanda muke masa lakani da quarantine video call, ta nan muka dinga zumunci da abokanmu da ke Turai. Muna hira da su sosai, amma har zuwa lokacin ban ji cewa zan iya bin ruwa ba. A haka muka sake shafe wata 1 da rabi babu wani labari. Ranar nan ina kwance ina chatting, kawai sai ga message ɗin Faruk ya faɗo wayata ta WhatsApp, saƙon da ya bani mamaki. Ina buɗe saƙon na fara saurara, kasancewar voice ne. Yayin da a cikin saƙon yake cewa, Mujahid, wai don Allah yau kwananmu nawa rabonmu da gunka. Bayan na saurari saƙon na mai reply da tsaya mu ga, sai kuma na ce yau kwananku 5 da zuwa nan. Sai ya ce yauwa, to ina wannan gaɗin da muka zo tare da shi. Na ce me ya faru da shi? Ya ce ba komai, yanzu haka zancen da nake ma yana Italy. Ɗazu-ɗazu ya yi min magana da nambar can. Ai saboda mamaki, miƙewa ne daga kwanciyar da nai. Na ce Italy fa ka ce. Ya ce wallahi, ranar da muka bar gunka da shi, ai kam ya nufa. Kwanansu ɗaya aka yi musu aiki. Na ce kai dan Allah, domin na kasa yadda. Sai kuma na ce kai, dama wai suna aiki yanzu? Faruk ya ce suna aiki sosai ma kuwa, don wannan quarantine ɗin ta ba su wata dama. Saboda kafa ta ɗauke, yanzu hankalin ma'aikata ya bar kansu. Na ce ka ji ikon Allah. Faruk ya ce ai yanzu haka maganar da nake ma sai da wayata zan yi na biya kuɗi nima, insha Allah gobe zan wuce. Na ce kai Faruk, yanzu tafiya za kai? Ya ce mana gaye, me za a fasa? Amma zan biyo unguwarku don ina son zuwa gun wani gaye mai sai da wayoyi a Madina. Mun yi magana da shi ya ce na zo zai bani kuɗinta. Bai karasa bayanin da yake min ba, na ji jikina ya yi sanyi. A haka dai na yi ƙarfin halin ce mai ba matsala sai ka zo. Muna gama magana da shi na aje wayar na faɗa kogin tunani. Sai dai ko kaɗan na kasa gane inda tunani na yi dosa. Ina kwance Sadiq ya shigo ɗakin. Aiko ina ganinsa cikin rawar jiki na so mu ba shi labarin yadda muka yi da Faruk. Ko da na gama ba sa labari, Sadiq ya daɗe yana gargaɗa ta kan na ajiye hankali na guri ɗaya. Mun jima muna tattaunawa akan zancen kafin ɓarawan bacci ya kwashe ni. Ban farka ba har gari ya waye, kasancewar mun raba dare muna hira da Sadiq. Misalin karfe 8 na safe muka ji ana buga kofa. Sadiq ne ya je ya buɗe, ni kuwa ina kwance ko motsawa ban yi ba, ina juyawa na ji hayaniyar Faruk a kaina. Firgigiti na tashi, ina faɗin kai, wai kai ne da asuba haka? Ya ce safiya dai, ashe ba ku tashi ba. Na ce wallahi sai yanzu. Nan dai na nufi bathroom na ɗauro alwala, na zo na yi sallar asuba. Bayan na idar da sallah ne, ya ce min tashi mu wuce. Na ce ina? Ya ce min kasuwar Madina. Na ce wai gun mika za ka? Ya ce Na ce yana buɗewa ne? Ya ce a'a, zai dai fito mu haɗu. Na ce gashi ba mu yi break ba. Ya ce gaye mu je kawai. Na ce to, haka muka fito muka yi ta yawo, ba ma nan ba ma can, har wajen misalin karfe 2 na rana. A wannan fitar da muka yi da Faruk, a nan lissafi na ya sake canzawa, don kuwa duk wata huɗuba da Sadiq ya mun ta zube. Yanda kuwa hakan ta faru, bari ku ji, muna tsaka da tafiya ni da Faruk, ya ce min kai gaye, Allah na so da kai za mu yi tafiyar nan. Saboda ba mu taɓa hawa jirgi mai arha irin wannan ba. Buɗar bakina na ce kai haba, nawa ne kuɗin? Ya ce min 1,500 ne. Na ce kai haba, ya ce Allah da gaske, gashi kuma an yi wa jirgi sama da nawa aiki cikin months ɗin nan duk sun wuce. A zuciyata na ce, anya ni ma ba tafiya zan yi na bi ku ba? Sai kuma wata zuciyar ta ce min, to zancen zuwa Kanada fa. Faruk ya ce wace Kanada? Shiru nai, don ban yi tunanin zancen da nake a zuciya fito fili ba. Faruk ya ce Mujahid, na faɗa ma gaskiya, zancen shiga Kanada tatsuniya ce. Abu ne mai wuyar samu, duk wannan masu turo ma da application letter ɗin ta Facebook mayaudara ne, cutarka suke sanyi. Amma ba za ka gane gaskiyar abin da nake faɗa ma ba sai ka buɗe ido ka ganka a Najeriya. Na ce Faruk, ai dama sai an sha wuya ake shan daɗi. Ya ce wani daɗin ba, wata wahalar iya wahala ce, babu wani daɗi a gabanta. Haka Faruk ya dinga famfani, har dai na ce masa kaga Faruk, ni fa yanzu ko ina son tafiya ban da kuɗi a ƙasa. Ya ce to wayar hannunka fa, aikin me take, kawai ka da kanta mu wuce Turai. Muna zuwa can za ka samu wadda ta fita. Na ce to, gashi mun baro gun mai sai da wayoyin. Faruk ya ce mu koma mana, haka muka baro su Juma'a, muka sake nufar Madina. Misalin karfe 3 na kira Sadiq, na ce masa abokina, ni fa Turai zan wuce. Sadiq ya ce Turai fa ka ce, ban gane ba. Shiru nai, dan ni kaina kasa yi masa bayani ne. Na ce masa za dai mu shigo nan ɗin ai, kan mu tafi. Ban gama rufe baki ba Sadiq ya katse wayarsa. A nan na sai da wayata, muka koma su Juma'a, kasancewar za mu karɓi ragowar kuɗin Faruk gun wani abokinsa. Bayan mun je can muka kira ɗan tasi ɗin da zai ɗauke mu zuwa kam da wayar wani gaye, kasancewar ba waya a gunmu. A nan ya zo ya ɗauke mu, bayan mun shiga motar muka ce masa akwai ragowar mutum ɗaya da zai ɗauka a Mansura.
Muna shiga Mansura muka nemi excuse kan cewar za mu shiga wani gida mu ɗauko rigar sanyi. Nan ya aje mu daidai ƙofar gidan Sadiq, muka shiga cikin gidan. Tun da muka shiga gidan, Sadiq yake bi na da ido, don ya san babu wata sauran magana da za ta yi tasiri. A gurguje na ɗauko rigar sanyi na da takalmi kafa ciki. Sannan na ƙarasa inda Sadiq yake, na riƙe hannunsa, na ce abokina, ka yafe min idan na maka wani abu da ba daidai ba, mu za mu tafi. Ya ce babu komai wallahi abokina, baka mun komai ba, Allah ya yafe mana baki ɗaya. A nan ya rako mu waje yana ta mana addu'a tare da fatan Allah ya sa haka ne alkhairin da ke cikin rayuwarmu. A nan muka shiga tasi muka nufi gidan da Ridwan yake, kasancewar shi da Faruk suka shirya tafiya. Muna zuwa aka ce ya fita, a nan muka anso nambarsa muka ba wa ɗan tasi ɗin muka ce ya kira shi. Haka ya yi ta kiransa amma switch off. Ganin numbar bata shiga ba sai muka ce a ɗan jira shi watakila yana kusa. Haka muka jira sa shiru bai zo ba har mai taksi ɗin ya fara mita. Muka ce masa mu tafi kawai. Nan muka ɗauki hanyar zuwa Kam. Hakika komai sai da amincewar Ubangiji, don kuwa da kun ji saɓanin da ya hana haɗuwar mu da Ridwan da kun sha mamaki. Wai ashe fitar da yayi wani gaya ya je miƙa wa waya kuma fitarsa da zuwan mu ba a fi minti 5 ba. Haka muka nufi Kam cike da shauƙi don a wannan lokacin ban ji wani faɗuwar gaba ba. Domin na riga na san ina na dosa, sai da muka yi nisa na cewa Faruk, gaye wai a ina wannan Kam ɗin take. Ya ce kai wannan karan fasa furata muka nufa, na ce a can take kenan, ya ce eh. Na ce Faruk, wai ni ko ka taɓa zuwa Safurata? Faruk ya ce a'a, wannan karan ne na farko kuma shi ne na ƙarshe. Na ce insha Allah, don ina fatan mu kasance cikin masu nasara mu ma. Haka muka yi ta hira har muka je Kam. Ko da muka je Kam, ba mu yi bakunta ba, don inda sabo mun saba cikin kwanaki 2 muka yi abokai. Don a wannan karan, 'yan Ghana da 'yan Najeriya sun fi kowa yawa a Kam ɗin. Sai dai mun ɗan samu tsaiko kaɗan wajen tafiya don sun tabbatar mana da cewa ruwa ba a kwance yake ba. Idan muka hau za a samu matsala, wannan shine abin da ya kawo mana cikas ba mu tafi ba. A nan Kam ɗin ne muka yi wasu abokai 'yan kedi mutum 2, ɗan Ghana mutum 1 sai ɗan Lagos. Shaƙuwar da muka yi a junanmu har ta kai muna baiwa juna labarin rayuwarmu. A nan ne muka ba su labarin hawan mu ruwa na ƙarshe ni da Faruk kan yadda aka yaudare mu da aikin ƙarya. Buɗar bakin wani gaye da ake wa laƙani da Taikon ya ce ai ba ku san kan tsiya ba, wannan aikin da aka muku shi ake kira da aikin boge. An taɓa yi mana shi lokacin da zan hau ruwa karo na 3, amma sai aka yi rashin sa'a ma'aikata sun kama ni. A wannan kamawar da suka yi mana sai da na shafe wata 9 a gunsu, na ci bakar wahala sosai. Abin da kuma ba ku sani ba, su fi wannan ma'aikatan da ke kama mutane idan an zo an zube ku a bakin ruwa. To bakinsu ɗaya da Larabawan da ke kula da ku a Kam. Na ce haba, no wonder, biri yayi kama da mutum, kai da ganin yanayin da ma'aikatan ke zuwa, ka san akwai haɗin baki. Taikon ya ce ko shakka babu, sannan ya ɗora da cewa, lokacin da na fito daga gun ma'aikata, babu wanda ya tunanin zan sake bin ruwa, amma still na koma. Saboda saran da nake da shi, bai taɓa gushewa ba, sai dai fa karo na 4 da na koma Kam da kaina na gudu. Faruk ya ce to meye dalili? Taikon ya ce dalili shine mutuwa ta bani tsoro a wannan karan. Na ce to ta yaya, ka sake jefa mu a duhu. Ya ce lokacin da na dawo Kam da shiri na zo, sai dai kuma lokacin sanyi ne, ranaku ɗaɗɗaya ne ake samun ruwa a kwance. Hakan ya sa adadin mutanen da ke jiran aiki a wannan karan ya kai mutum 600. Muna nan muna jiran tsammani, ranar nan kawai sai aka ba da sanarwa za a yi aiki. Haka aka kwashi mutum 150 aka ɗora su a kan ruwa. Ya ce kun san me ya biyo baya kuwa? Muka ce a'a. Ya ce gaba ɗayansu mutuwa suka yi. Ba tare da kowa ya san dalilin mutuwarsu ba. Ba a cika sati guda ba aka sake ɗora mutum 70. Haka su ma muna zaune labari ya zo mana sun mutu. Na ce su ma dai? Ya ce ƙwarai kuwa. Lokaci ɗaya na ji kaina ya sara da ƙarfi. Ya ɗora da cewa faruwar hakan da kwana 4 aka sake ɗora mutum 50. Sai kuma ya shiru. Faruk ya ce muna jin ka, sai aka yaya. Ya ce su ma aka sake ce mana sun mutu. Kasa fito da abin da ke zuciyata na yi, sai la haula da na yi ta nanatawa a bakina, saboda gaba ɗaya nutsuwata ba ta jikina. Ya ce to fa daga nan na sarewa al'amarin. Don kuwa a wannan lokacin kusan mu 20 da wani abu ne muka ce mun yafe musu kuɗin mun fasa tafiya. Haka muka baro Kam, muka dawo cikin gari, sai dai har a wannan lokacin ban ji cewa na haƙura ba. Kawai dai na ɗagawa abin kafa ne a wannan tayim ɗin. A nan ne na yi ƙarfin halin ce masa, kai kuwa so nawa kawo ruwa.
Ya ce so 4 yana zama a kam, amma so 2 na hau ruwa, wannan zuwan da na yi shi ne na 5. Faruku ya ce kamar dai ni ma wannan karin shi ne zuwa na 5. Da haka dai muka shaƙu sosai da Stekon har muka kwashe kwana 14 a kam. Sannan muka samu sanarwa akan za a yi mana aiki mu tafi. A ranar da na samu tabbacin za mu tafi ne na arwayar wani gaye ɗan Ghana mai suna Musa. Na kira abokina Sadiq ta kan masinja nake shaida masa yau za mu wuce ya taya mu da addu'a. Ya ce insha Allah zai mana addu'a. Ne masa godiya tare da bankwana na ce don Allah kar ya faɗa wa kowa. Duk yanda ake ciki idan Allah ya mana wucewa zan neme sa. Ya ce to. Da aka muka yi sallama wannan ranar da aka bamu tabbacin za mu tafi ban manta ba lokacin watan Ramadan yana da kwana 6 da kamawa. Kuma a ranar ne aka kai mu bakin ruwa mu 95. Haka aka yi mana aiki aka ɗora mu a jirgin lamfa-lamfa muka ɗauki hanya. Da ma mutum na iya buɗe zuciyarsa mutane su gani da sai na ce muku babu komai a zuciyata sai wasi. Don kuwa a jikina nake ji akwai wani ɓoyayyen al'amari da Ubangiji ya tsara min a cikin rayuwata. Sai dai ban sani ba ko mutuwa ce, don ɗan adam baya tara sani da Ubangiji. Saboda haka Allah ya ce, gaibu tasa ce shi kaɗai. Masu sauraro, labari fa yanzu aka fara. Assalamu alaikum, maɗa a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku Afane Rima, na gode. Idan wannan ne karo na farko da ka ziyarci channel ɗinmu, ina roƙonka ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa ta yadda za a dinga sanar da kai shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.